wato sakon ya ce abin farin ciki ne ga zuciyata samun mace mai kyawa wanda bi ku kamar ke macen da murmushinta ke haske duhun dare macen da murmushinta ke haske duhun dare macen da sautin muryarta ke sanya nutsuwa a zuciyar mai sauraro macen da sautin muryarta ke sanya nutsuwa a zuciyar mai sauraro kin samar da farin ciki a cikin zuciyata kin zama mace daya tilo da babu kamarta a cikin rayuwata ina son ki sai ka jefa sunanka ka tura wannan sabon kuma yace dukkanin furanin da suke motsi a cikin duniyar nan suna motsawa ne lokacin da daddadar muryar ki ta zagaye ko ina hatta kirjina yakan daina motsi lokacin da yaji lokacin da ji da ganin ki suka nisanta da juna nakan yi tunani ina ma a ce numfashin ki shine mafi sauri majara da dukkanin wata kafa ta jikina domin samun nutsuwa wajen iya tuna kaina bana iya tuna kaina a ciki sakon yace dukkanin furanin da suke motsi a cikin fadin duniya suna motsawa ne lokacin da daddadar muryar ki ta zagaye ko ina hatta kirjina yakan daina motsi lokacin da ji da ganin ki suka nisanta da juna nakan yi tunani ina ma a ce numfashin ki shine abu mafi sauri gurin ratsa dukkanin wannan wata kafa ta jikina domin samun nutsuwa da jikina a cikin jikina bana iya samun nutsuwa wajen iya tuna kaina bana iya tuna komai face ki mun dan haɗe a nan dan yaƙuri shi domin samun nutsuwa wajen tuna kaina bana samun komai face ke wannan sabon kuma yace amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ka ya muradin zuciyata ina alfahari da samun ka a matsayin masoyi nakan ji duniya na kowa da can samun abokin rayuwa mijina farin ciki ne idan naji muryar ka ina ji tamkar ana busa min sarewa ina son ka kuma ina kaunar ka babban buri na na kasance tare da kai har na daina numfashi maradin zuciya sakon nan ya kai inda ya kai amma bari mu sake maimaita muku shi to sakon ya ara cewa amincin Allah ya ci gaba da tabbata a gare ka maradin zuciyata ina alfahari kuma da samun ka a matsayin masoyi nakan ji duniya na fara kowa da cin samun abokin rayuwa mijina farin ciki ne idan naji muryar ka ina ji tamkar ana kusa min sarewa ina son ka kuma ina kaunar ka babban buri na kasance tare da kai har na daina numfashi maradin zuciyata